shigo ku ji tashin kamshin almasi bugu da kari fuskar suna da taushi tana da laushi sannan ga hanci suna da kyau kakken hadi da kirki su ne matan Nijar ga stop sannan ga iya kirki matan Nijar. Nijar ƙasa mai kyau akwai sahara kun saba banna ci na zo ku banna ƙara gare ku za da sara ɗaya na kukar a fara akwai alƙawali tsakanina da ku a'a babu wanda za ya raba ni da ku everyday da safe in na tashi zan yi godiya ga rabbana ubangijin da shi ya haɗa ni da ku matan ƙasar Nijar akwai amana sun yi kwalliya sun yi kyau cikin lumana ku kansu farare sun iya saka tozali su baka girki mai daɗi da cokali ka shiga koshi kai ta nishi ka kasa tashi da daddare su kai ka wasa na dandali matan ya mai da agarar da tallaberi wallahi na duba kyawun kuma daban ne babu alamar muni gunku ko kaɗan ne malam smoke ya ce na gaishe ku na ƙara yana zaune Nijeriya ni ina da shi a can ne ashe shugaban ƙasar Nijar adali ne to kai ashe malami ne kai kawai kuban zuma na lasa wasan nan dole za a sani ko a fasa dan Kano akwai gurasa boci kuma sai da masa da damuna ake ruwan sama agogo aikin shi ya rike lokaci maraɗi kebi na ku ne abincin ku ne zanu zo na ci Kusi na zo na fara, gaishe ku ne na ƙara. 'Yan matan Nijar kanku yau dole ne asara. Don ana faɗin halin ku ba ku yin fitsara. I swear ku ci batuna na faɗa a zuciya na ba mai juya muku baya kyan ado ai sai da kaya. Da abin a fili me yana yin misali. Matan Nijar sun haɗu da hankali da kirki. In ka je garin ba su barin ka sai da kirki. Hakan yasa na ce malam Smoke ka ba su maki. Na gano fara oboy na je ina ta raki. Ɗin na da kyau ai hakan yasa ni shauki. Cikina na famar rawa kamar zan yaƙi. Kamshin almasi bugu da kari fuskar suna da taushi tana da laushi sannan ga hanci suna da kyau kakken hadi da kirki su ne matan Nijar ga stop sannan ga iya kirki matan Nijar. Is the coolest producer DJ Umar baby.